Fitacce dan wasan Hausar Kannywood Adam A. Zango ya saki matarsa wacce ya aure daga kasar Cameroon. Da wa zai maye gurbi, Fati Washa ko Zainab Indomie? Sunana Rafiyatu Bello daga nan Hausa Top TV. Halin yanzu da jarumin ya zama gwauro saboda ya saki matar da ya auro a ƙasar Kemaru a shekarun baya, kamar yadda mujallar Hausa Film ta rawaito. Idan ba ku manta ba, jarumin ya saki tsohuwar matarsa Maryam Abiola wacce ta fito a fim ɗin Nas, wanda jarumin shi ya bada umarnin fim ɗin, sannan daga bisani kuma ya auri wannan matar tasa da ya saka yanzu. A kwanakin baya mutane suna cece-kuce akan jarumin yana aure saki. A inda ya fito yake kare kansa yake cewa mai ɗaki shi yasan inda yake masa yoyo. A lokacin abokinsa Nuremi Inuwa yake kokarin wayar da kan mutane akan cewa jarumin baya aure saki, sharri ne kawai irin na makiya. Yanzu haka an fara hasashen cewa wata jarumar za ta maye gurbin matarsa, Fati Washa ko Zainab Indomie, domin hasashe ya nuna cewa yana soyayya da wa'annan jaruman. Domin samun sababbin shirye-shiryen sai ku ziyarci www.hausatop.com ko kuma ku biyo mu akan shafukanmu na sada zumunta. Mun gode. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.